Assalamu alaikum Hajara, kina lafiya? Ya aiki ya yau? Jiya mun yi magana da ke kuma bacci ya ɗauke ni ban mayar miki ba. Tunda nake da ke Hajara ni ko Wahiba mun taɓa cewa ki shiga faɗan nan ba mu taɓa cewa ba. Kuma hasali ma da kike faɗan ganin bidiyoyinki ni na fara gani na yi ma Wahiba magana. Na ce miki magana kar ki ƙara shiga ba ruwanki. Ba ma Salma ba wacce bata isa ba su suke ganin ta isa, mu ba ma mata kallon komai. Don a duniya ita so take a ce ta fi kowa, ba ta so ta yarfa a TikTok. Mu ko ba abin da ya dame mu, tsakaninmu da Allah muke TikTok ba don a yabe mu ba. Ta jima da bala'in da ke kanta. Kawai sai na ga wannan wai Salma menene, wai ni na ziga ki, wai ni ne nan Maimuna nake ziga ki. Tun da nake da ke Hajara faɗa nake miki akan mutane ma har na ce ki guji bakin duniya, ki daina fira da jama'a sosai, ki dinga yin azkar kina karanta a'udhu bi kalmatillahi tammati da lagaji ja'akum. Kika ce min aikin iya, na ce in baki iya ba in koya miki. Kika ce min kin iya, na ce alhamdulillah. Na ce to ki yayin bakin jama'a. Wahiba bata ce ki zagi wani ba, ni ma kaina ban ce ki zagi wani ba. Akan Salma na san dai na zo na tsare ki, na ce dan me kika ba ta haƙuri? Kika ce ai kiran ki ta ce ki a ba da haƙuri, Fanna ta ce a ba da haƙuri. Na ce kai ki ƙara ba wani shege haƙuri. Ita Aunty Penny uwar ɗaki na ce a jiya ta yi ce mini ita wani in yi bidiyo in ba ta haƙuri. Wai in Dabawa na so na ƙauna ta sosai da sosai in yi in ba ta haƙuri akan abin nan. To ya ce wani to shikenan ba matsala insha Allah, ina zuwa in goge shi yanzu nan a shafi na. To Allah ya ka kyauta ka shirya. Mu matan nan Hausawan mu haka suke, kai Allah ka kyauta. Ni Hajara wannan a cikin maƙiyana ma ita ce number one. Number farko kenan mental flat man, we are not serious. Jahila mata aure a social media, kin yi asara, mijinki ma yayi asara har ya baki, amma bai damu da ke bane. Maimuna a kike al'amura, ina aiki ne wallahi yau da kin ga aikin na sai a hankali. Ina miki fatan alkhairi, ki yi haƙuri wallahi kaina ba ma ku kaɗai ba, in nayi magana in ga an ɗora ni a TikTok. Ku manya ba a ce haka yana faruwa ba a tsakaninku. Mu yara kuma fa in muka yi fa me za ku ce? Allah ya kyauta, Allah ka shirye mu ka ganar da mu. Wallahi ni yanzu kin ga bana yi wa mutane irin wannan surutun barkatai. Wallahi in kika saƙuna cikin wayata sai ki riƙe baki. Har da WhatsApp ɗin sati ɗaya na kwana 10 duk bana bubbuɗewa wallahi. Ki yi haƙuri kawai dai rayuwar dai gata nan dai a haɗu lafiya a rabu lafiya. Ai ni abun mamaki ya bani, na ce Hajar ce ta ce wai ni nake ziga ta. Kawai sai naga ana ta ɗora ki wai kin ce ni nake ziga ki, ni na ce ki zagi Salma menene da menene kaza. Na ce to shine kika ga na zo na miki magana. Ai ni ma na gaya musu, na ce musu ni ba munafuka ba ce, idan zan yi abu ba na ɓoyewa, su ne suke da salon munafurci. Sanda muka yi hakan da ke ai ban ɓoye ba, na je na sa shi a TikTok ɗina.
kuma ba ƙarya kika yi ba abin da kika faɗi, to ba menene ma da kika faɗa a kanta har za su sa ki je ki ba su haƙuri. Na gaya musu na ce ku munafukai ne, ku kuke jin tsoron a TikTok a zage ku. Ni duk wanda zai zage ni ya daɗe bai zage ni ba ko a jikina, kuma ba ruwanki a cikin faɗan nan. Ke kika shiga saboda kin ga ana zagin Wahiba, kika shiga kika tambaye ni kika ce min dama tare suke da Salma, na ce tare suke, ban yi a ɓoye ba, ni ba ni da nau'in munafurci. Ba ruwanki a cikin faɗan nan, kar su ƙara sa ki a ciki, kuma ba ma su kaɗai ba, duk wanda ya ƙara miki magana akan faɗa kar ki ƙara sa baki. Duk tsinan nan da ya isa ya zo ya ɗau mataki, su suke jin tsoron ta kwana bare ta yi tsami. Ba ruwanki a cikin faɗan nan, kuma mu faɗa miki mu mun ɗauke ki a matsayin ƙanwa ne, ba mu ɗauke ki a matsayin abokiyar munafurci ba. To ke in aka yi gulma da ke ma ai an yi a duniya ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutane na ina muku fatan alkhairi. Na zo da tsokaci na akan Hajara. Kun san mu ko za a haɗe sai mun faɗi. Mu dai mun sani hisabun mu ba a TikTok yake ba. 'Yan TikTok ba su isa su samu a wuta ko a aljanna ba. Abinda Allah ya kaddara mana shine akan mu. Kuma ba ma jin kunyan yarfuwa. Kuma wai dan an zage mu mutumin da bai da lafiya yana da lalura ya zage mu, wai mu dinga kira mana ce a ce ya bada haƙuri. Mu duk wanda zai zage mu ya daɗe bai zage mu, wanda bai da shirin zagin mu ma ya da shaɗan mara zagin mu. Yawwa mu ba hisabun duniya muke a TikTok ba, bare mu kawo na kiyama. Idan za ku yi gulma da munafurcin ku, kan ku ƙara yi akan Hajara. Kan uban da ya ƙara sako ta Hajara kuma mutuka raba mu da ita, sai dai a yaƙuri 'yan bakin gida. Mutuka raba mu da Hajara. Yawwa ranar da muka hira da ita har na ce don me ta baki haƙuri Salma, ba a ɓoye na yi ba, a fili na zo na sa a shafi na, kika gani hankalinki ya tashi, kika sa fanna take kowa, ni dai ban santa ba, wai ta kira Hajara ta ba ta haƙuri. Ku daina matsa mata, Hajara ba baiwar ku bace. Yawa ba baiwar gidan ku bace bare ta zamo a bar ku sa ta aite abu ko ta bari. Kina ji ko? Ke kika ɗauki Hajara a matsayin aduwa, ko kuma in an yi faɗa a musata, mu ba mu muke sata ba. Zuciya na son mai santa ne, tana ƙin mai ƙinta. Ta ga an yi uwar ɗakin ta rashin mutunci, don haka ta mayar muku da raddi, kuma ba ƙarya a cikin zancenta. Kuma na ji ana ta cewa wai kina da natsuwa, kina da hankali, ba kya kula ne. Idan kin isa Salma da ke da makarrabanki, idan uwarki da jini ta haife ki fito ki tanka ni, ai ba za ki iya ba, ko tsare ki dai wallahi ba ki isa ki tanka na ba, saboda ke kin san na ya ga miki wallahi. Kuma ko baki kula ni ba ni bai dame ni ba, saboda na san yana damun ki a rai, dan a duniya kina jin tsoron yarfi. Matsoraciyar banza, matsoraciyar wofi, ki kanki baki isa ba bare makarraban naki. Ai ba Hajara ba ma, dan kin ce wai na ce ni da Hajara ta ce ni na ziga ta. Ai duk inda na je ana yaban ki, sai na haɗa musu halinki na munafarci, halinki na bakin zuciya da hasada, sai na faɗa musu ba ma Hajara ba. Duk inda na je ana yabanki, sai na faɗa halinki na munafurci. Yawwa ku ji ku ƙara, ko a jikina Hajara dai mutuka raba, kuma ku cire ta a cikin wannan mashakin ɗin baƙaƙen munafukai annamimai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ahmad Gwa ke magana. Kun san ba na fitowa in damu mutane, ba na so kuma mutane su dame ni. Ba na fitowa in damu mutane, ko ba na so mutane su dame ni. Yanzu zan yi magana akan Hajara Yahaya ne. Na'am. Hajara Yahaya. Kin ga kina ta fitowa ki tabo wancan wancan ya tabo ki, a tabo wancan ai fada a can ayi wayar rigima wayewa, ni duk bai dame ni ba. Ni dinnan ni Ahmad Gware. Ni kawai ni abin Hajara Yahaya. Wallahi tallahi in kika saki, wallahi tallahi Hajara Yahaya in kika sake na ƙara kallon post ɗinki a TikTok,
kawai ina buɗe data ni na sai datan ko ke na buɗe data na ni na sai data ta fa sai in hau in ta kallon Hajara ya wayo ni dan Allah ki Salamu alaikum, mane is Hajara, ƙawaye na 'yan TikTok, maza ku an tayo. Wajen Anti Salma Indabawa ta iya kwalliya da fulawar lalle. Ni ma yanzu nake so insha Allah ita za ta yi mini kwalliya, kuma ta yi mini tai kyau. In yi zafafan hotuna yanayi bidiyo in nuna muku. Don Allah masoyana ku an tayo. Masha Allah tabarakallah sai ta mini kwalliya za ku gani za ku yi mamaki kuma na yi hotunaye na ɗora muku ku gani za ta yi mini fulawa da kwalliya na ƙawaye na ku an sayo don Allah ni ku zo domin na ku zo ta yi muku kwalliya a dalili na kun sani Hajara Sule ce celebrity tauraruwar TikTok wacce take haskawa a kullum ni nake haske a TikTok. Maƙiyana kuma ku mutu in ban damu da kasuwa ba bana ba ta sautu. Indabawa tana Saudiya ta ce ta yi misin ɗin kafa. Ta ce yanzu kai ne masoyinta. Indabawa wallahi tallahi. Ta yi misin ɗinka. kuma 2 days ba ma wani kwana biyu ba ma. Live ba? Allah sarki Indabawa. Indabawa. Na gaishe ki Indabawa. Yanda kike ƙaunata ni ma ai haka ne nake son ki. Ibada. Wannan. Na Indabawa. To na tashi ne daga bacci gashi ba ni da koshi shi din na shanye kuɗin waya za a yi ne Indabawa don Allah ki duba. Dan Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.